A labarin namu na dare yau, Majalisar Dattawa ta amince da sabunta dokokin harkokin inshora a Najeriya. Najeriya ta tabbatar wa duniya cewa tana dukkan mai yiwuwa wajen magance haɗuran ababen hawa. A jihar Katsina, an buƙaci al'umma da su ba da gudumawa wajen inganta kasafin kuɗi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yammaci da kuma saduwa da ku a sanda muke kawo muku labaran duniya. Sunana Tafawa Hamza Mayu. Barkanmu da kasancewa da tashar NTA Hausa. Majalisar Dattawa ta amince da sabunta dokar harkokin inshora a Najeriya don inganta ayyukan inshora baki ɗaya. A yayin zaman majalisar ta amince da kafa hukumar da za ke sa ido akan ayyukan inshora da kuma sabunta dokar da ta kafa hukumar da ke kula da inshoran kacokam. Dokar da a majalisar ta amince da shi ta baiwa kanta damar baiwa gwamnatin tarayya shawara akan yadda za a ke kai ɗauki idan bala'o'i sun auku da kuma sabbin dabaru da za a runguma domin inganta harkokin inshora baki ɗaya. Majalisar dokokin jihar Katsina ta buƙaci a sada al'ummar turare da 'yan tumaki da sauran al'ummu da ke karamar hukumar dan Musa da ke jihar ta Katsina da hasken lantarki. Majalisar ta ce yin hakan zai inganta rayuwar al'ummar da kuma harkokin tattalin arziki za su bunƙasa. Daga Katsina ga Muhammad Yahaya da ƙarashin labarin. Yayin da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisar ya bayyana cewa al'ummomin turare, 'yan tumaki da sauran ƙauyukan da ke makwabtaka da su sun shafe shekaru da dama ba tare da samun wutar lantarki ba, duk da yawan al'ummar su, wanda samuwar wutar lantarkin zai taimaka musu wajen bunƙasa tattalin arzikin yankin. Ya ce rashin wutar lantarki na ci gaba da kawo cikas ga harkokin kasuwanci, kiwon lafiya, ilimi da sauran fannonin ci gaban al'umma. Inda ya yi kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta gaggauta ɗaukan matakan da suka dace. Idan aka dibi wannan kudirin, wutar karamar hukumar ce dukkanta wadda babu ita, so yana kira ga wannan gida da goyon bayan 'yan uwana 'yan majalisa da Allah da tura wannan kudiri nawa zuwa wajen gwamnati da suke ba da gudunmuwarsu kan kudirin. 'Yan majalisar sun bayyana cewa samar da wutar lantarki a yankunan zai inganta tsaro, bunƙasa harkokin tattalin arziki, samar da ayyukan yi tare da kyautata rayuwar al'ummar yankin. Ina roƙon abokan aikina da su goya baya akan wannan ƙuduri domin a aiwatar da shi. Bayan kammala tattaunawar, majalisar ta amince da ƙudurin baki ɗaya, yayin da a nasa jawabin kakakin majalisar Nasir Yahaya Daura ya umarci akawun majalisar da ya isar da ƙudurin ya zuwa ga ɓangaren zartarwa domin ɗaukan matakan da suka dace. Daga majalisar dokokin jihar Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA. Akan dai batun da ya shafi harkokin majalisar dokokin jihar Kano ta buƙaci haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda, musamman ma daga dukkanin gwamnatoci domin kauda matsalolin da ake samu na tsaro a wasu sassan jihar. Samira Hamisu Shira na da ƙarashin labarin. Makonnin da suka gabata ne dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gari da Tsanyawa Garba Yawu Garmai ya gabatar da wani kuduri akan matsalar tsaro da wasu sassa na mazaɓinsa ke fuskanta, a inda ya bayyana cewar an samu rasa rayuka da kuma asarar dukiyoyi da dama. A zaman majalisar na wannan talatar, Gwarmai ya ƙara kawo wani kuduri makamancin haka, a inda ya bayyana cewar 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen 'yan cibi a mazaɓar Kamayi. Da rayukan al'umma da dukiyoyinsu da zaman lafiyarsu ta yara ce a kan abin a kan gwamnati. A wajen nan game da kasan hawa uku ce akwai gwamnatin karamar hukuma, akwai jiya akwai ta ƙasa gaba ɗaya. Ya zama wajibi wannan haƙƙi na kansu, kuma ya zama dole su tashi mataki na gaggawa domin daƙile wanzuwar rashin zaman lafiya da kuma daƙile yadda aka hana su noma da kuma daƙile yadda ake ta kai su ba dare ba rana. Duk abin da muka yi shawarar da aka bayar wancan ka da adaptin musu don mu ci gaba da abubuwan na yau da kullum. Idan an ce haka
tun da farko kwamitin majalisar na aikin gwamnati sun gabatar da rahoton tsarin aiki na ma'aikatan majalisa tare da wasu 'yan gyare-gyare wanda hukumar kula da majalisar ta gabatar. An ɗage zaman majalisar zuwa ranar Laraba 22 ga watan Yulin shekara ta 2026 daga majalisar dokokin jiha Samira Hamisu Shira. Ministar inganta rayuwar mata Iman Suleiman Ibrahim ta yi alkawarin aiki tare da Darekta Janar mai kula da cibiyar inganta rayuwar mata da aka fi sani da Maryam Babangida National Center for Women Development domin sabunta cibiyar ta yadda zai yi gogayya da takwarorinsa na duniya. Ga fassarar rahoton Ingozi Technical daga bakin Ahmad Umar Kudan. Ƙungiyoyin mata da ma'aikatan cibiyar, wacce ita ce kaɗai cibiyar gwamnati ƙarƙashin ma'aikatar harkokin mata ne suka tarbi ministar. Domin ƙara inganta aikin cibiyar, Darakta Janar ta gabatar da shirin sauyi mai ginshiƙai guda uku, wanda ya mayar da hankali kan haɗa kowa da kowa ba tare da nuna. Shirin ya ƙunshi dabarun sake fasalta cibiyar ta zama cibiyar bincike da horaswa, ƙarfafa shirye-shiryen jagoranci da ba da shawara, da kuma faɗaɗa damar ci gaba ga mata a birane da kuma yankunan karkara a faɗin Najeriya. Ministan, tare da rakiyar Darakta Janar, membobin hukumar gudanarwa da sabon hukumar gudanarwar cibiyar, sun zagaya cibiyar kula da yara wato Daycare Center, ɗakin horar da fasahar zamani Digital Training Lab, gidan baƙi da sauran sassan cibiyar. Ziyarar kuma ta haɗa da ƙaddamar da wani sassaƙa da ake lakabi a turance The Beautiful One, wanda ke bayyana tarihin rayuwar gudanarwa na mata. Ƙarshen rahoton kenan. To an gaishe ka Ahmadu, kafin labarin su ci gaba bari mu ɗau waɗannan saƙonnan. Banki zai ce sarkin shi da gaskiya, kawaici ne. Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma. Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan. Me a ciki dan ka fita da matar ka je ka haɗu da budurwarka. Ai budurwar za ta doke ni ko ta nuna Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara, albishirinku ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali. The mission is towards a better life for families. Saura da me, 'yan uwa mata ku fito kwanmu da kwarkwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta bullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, wai a baka ya fi kaza a kurki. Na ce lokacin da ya fara shashayen nan, kun je kun faɗa min principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan, sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi. Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya. Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin ta ina kuma ake farawa. Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'ina al'amura. Fashin baki domin ku daka ku amfana. Ku kasance
da shirin zauren 'yan jarida a wannan tashar a waɗannan ranakun a wannan lokutan domin ku faɗaka ku amfani. Barkanmu da dawowa. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta sabunta yin kira ga gwamnatoci da su karkata akala wajen magance matsalolin muhalli. A wata sanarwa da ofishinta ta fidda ta ce matsalolin da ake samu na yawan da golin shara a sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma rashin yashe magudanun ruwa kan yi barazana ga ainihin zamantakewa da kuma jawo ambaliya a ƙasa baki ɗaya. Sanarwar ta kuma buƙaci al'umma da kuma gwamnatocin baki ɗaya da ake shuka bishiyoyi da tsabtace muhalli akai-akai domin kauda barazanar da ke tattare da barin yawan shara da kuma ainihin ambaliya ke jawowa na cututtuka barkatai. Hakanan kuma ta buƙaci a gaggauta raya kongaye da ke tsakanin al'umma ta mai da su wuraren amfanin al'umman da kuma shuka bishiyoyi a wuraren. Ta yaba wa ministan Abuja Wilson Wike da sabunta kofar shiga babban birnin tarayya Abuja. Ta yi amfani da wannan daman wajen yin kira ga magidanta da kuma sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da su kasance masu raya muhalli ta shuka bishiyoyi da kuma tsabtace muhalli. Wasu daga cikin manyan shugabannin hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA sun raka sabon janar manaja na tashar NTA Hausa zuwa bakin aiki. Da yake gabatar da sabon janar manajan, darekta na NTA TV Enterprise Tunji Adekoya ya kwatanta Alhaji Bashir Shede a matsayin ƙwararren ma'aikaci wanda ya san makamar aiki da kuma nuna dattako a yayin da yake gabatar da ayyukansa, inda ya buƙaci ma'aikatan gidan talabijin na NTA Hausa su mara masa baya don a kai ga gaci. A jawabai daban-daban na daraktoci daga ɓangarori daban-daban da suka raka sabon janar manaja na NTA Hausa Bashir Shede sun buƙaci ma'aikatan da su ɗora daga inda suka tsaya da kuma bashi goyon baya ta kula da ƙwarewarsa da kuma amfani da sabbin dabaru ta yadda tashar za ta ci gaba da riƙe kambunta na yada labarai da shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakar da al'umma musamman ma masu jin harshen Hausa. A jawabin ma'aikatar tashar ta NTA Hausa sun yi wa sabon janar manajan maraba da tabbatar da bashi goyon baya domin a ɗaura daga inda aka tsaya. Da yake jawabi, Alhaji Bashir Shede ya yi alkawarin ɗorawa daga inda magajinsa ya tsaya. Ya nemi ma'aikatan da kuma sauran takwarorinsa da su bashi shawarwari da kuma goyon baya ta yadda za a kai tashar da ma NTA baki ɗaya gaba. Alhaji Bashir Shede ya rike mukamai daban-daban tun daga soma aiki da gidan talabijin na ƙasa wato NTA da ke Kano. Daga ciki ya zama mataimakin daraktan gudanar da mulki na NTA Sokoto, ya kuma taɓa zama janar manaja na NTA Dutse, ya kuma taɓa zama muƙaddashin darakta a sashen kula da harkokin mallaka na NTA PIC. Daga bisani aka tura shi ya zama janar manaja na NTA Hausa. Alhaji Bashir Shede ya gaji Alhaji Lawal Matazu wanda ya yi ritaya daga aiki a makon da ya gabata. So muna masa fata alheri. A jihar Katsina an buƙaci al'umma da su bada gudumawa wajen shiryawa da bada duk shawarwari da ya kamata domin samun nasarori a kasafin kuɗin shekarar 2027. Daga Huntuwa, Abdullahi Garba ya aiko mana da rahoto.
An gudanar da taron jin ra'ayoyin al'umma a dukkan mazaɓu da ke Funtuwa, taron wanda ya sami halartar ɗaruruwan al'umma daga garuruwa daban-daban. A lokacin jin ra'ayoyin wakilan al'umma sun bayyana mahimman bukatunsu waɗanda za su kawo musu ci gaba kafin aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2027. Wakilin gwamnan jihar Katsina Malam Dukka Umar Radda, wanda kwamishinan lafiya ya wakilta Musa Adamu, ya ce wannan tsari ne wanda zai taimaka wa al'umma da ba su dama domin su bayyana irin ayyukan da suke bukata wanda za su kawo musu ci gaba a yankunan nasu. Shugabannin al'umma daga mabambantan mazaɓu sun yaba wa gwamnati da ta kawo wannan tsari don jin ra'ayoyin al'umma, kuma gwamnati ta ɗauki alƙawura domin kawo ci gaba mai ɗorewa. An ba al'umma dama su damoyi su kuma da izinin Allah za mu iya ƙurin mu ga cewa wannan damoyin dama mu su muka sa a gaba, kuma mai gina gwamnati tabbatar da su ya sa a gaba. Za mu tsaya tsayin da kan mu tabbatar cewa wannan kudurruka da bukatun al'umma an kai ma mai girma gwamna an sa a cikin kundin da ake yi da tun ake ginawa na yin budget. Jin bukatun al'umma da karɓar bukatunsu an gudanar da shi ne cikin tsari da kwanciyar hankali a gaba ɗaya mazaɓun siyasa da ke jihar Katsina. Daga Funtuwa, Abdullahi Garba a labarun NTA. Bari mu leƙa jihar Jigawa, inda gwamnatin ke ƙara ƙaimi wajen sa ido ta yadda za a ke ganin 'yan kwangila na gabatar da ayyuka kamar yadda dokoki suka tanadar. Daga Dutse, Sani Labaran Salisu ya shirya mana rahoto. Gwamna Umar Namadi ya duba wasu manyan ayyuka masu muhimmanci da ake gudanarwa a faɗin jihar Jigawa, inda ya fara da aikin gyaran da ake yi a babban asibitin Gumal. A yayin ziyarar ya nuna rashin gamsuwa da ingancin aikin da kuma yadda ake tafiya a hankali, tare da sanar da soke kwangilar a nan take. A babban asibitin Ringim kuwa, gwamnan ya yaba da irin ci gaban da aka samu a aikin, amma ya umarci kamfanin da ke gudanar da aikin da ya ƙara himma domin kammala shi cikin wa'adin da aka amince da shi. Ziyarar ta kuma haɗa da duba hedkwatar hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Jigawa, wato SUBEB, cibiyar sauya motoci zuwa amfani da iskar gas ta CNG, makarantar tsangaya Mega School, da kuma ayyukan titunan cikin garin Dutse da ke gudana. A yayin ziyarar, gwamnan ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa ta samar da ingantattun ayyukan more rayuwa masu ɗorewa da za su amfani al'umma. Ayyukan nan dukansu wadda muka gani a yau hankalinmu ya kwanta, kuma ana yin su yadda ya kamata, kuma abin farin cikin shine waɗannan ayyuka za su tabbatar an improving rayuwar mutane a Dutse. A kowa ya ga yadda mutane suka fito suna murna yadda suka ga mun zo muna duba ayyukan nan. Wurare ne wanda ake tsammanin shekara 10 da 15 ba za a samu hanya ba, yau cikin yardar ubangiji ga hanya ta zo mutanen nan, an da very happy suna farin ciki kwarai da gaske. Ziyarar ta kare ne a Aminu Kano Triangle, inda aka haɗa sama da taraktoci 400, na'urorin girbin amfanin gona wato combine harvesters, da sauran kayan aikin noma domin shirya kaddamar da su da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi. Wannan na ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar na bunƙasa noma ta hanyar amfani da fasahar zamani da kuma ƙara yawan samar da abinci a jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Labaran Salisu a labaran NTA. Najeriya ta tabbatarwa ƙasashen duniya cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen magance matsalolin da ake samu na haɗarin ababen hawa a ƙasar. Shugaban hukumar kiyaye haɗara na ƙasa Shehu Muhammad ne ya sanar da hakan a taro karo na 104 na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka shirya don magance matsalolin da ake samu a dalilin haɗura ta kare mace-macen da ake samu ta nan kafin shekarar 2030. Ya ce Najeriya ta bijiro da sabbin dabaru na zamani don karewa da miƙa rahoto a kan matsalolin da suka jibanci haɗura ko kuwa kusantar su. Ya kuma ce hukumar ta fitar da layin karta kwana da za a kira domin kai agajin gaggawa a dusan da bukatar hakan ta taso. To yanzu lokaci ne da za mu leƙa fagen wasanni don kawo muku labarin wasanni. Gasar cin kofin
ta kungiyoyin cikin karamar hukumar Katsina da ke gudana. Kungiyar kan giwa United ta doke Halinsmail FC da ci 4-1 a wasan buɗe gasar. Abu Sinio ya zira kwallaye 2 yayin da Dadi Almu da Salihu Sani suka ƙara kwallo ɗaya, lamarin da ya baiwa kungiyar ta kan giwa tikitin zuwa zagaye na gaba. A wani labarin kuma, Esther Okoronko, Mikel Alozi da Uchenna Kanu sun isa sansanin Super Falcons da suka bude a Casablanca. Zuwan 'yan wasan guda uku ya ƙara yawan 'yan wasan da aka bude sansanin da su ya zuwa 22. Wannan dai yana zuwa ne a yayin da Super Falcons ke ci gaba da shirye-shiryenta na tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata na 2026. Super Falcons za ta fara karawa ne da Malawi a wasanta na farko wanda zai gudana a ranar 28 ga watan Yuli. A halin da ake ciki kuma, tsohon mai horas da kungiyar Real Madrid Zinedine Zidane ya sanya hannu kan kwantiragin domin zama mai horas da kasar Faransa a wasanninta na gaba. Ana sa ran dai mai horaswan zai karɓi ragamar jagorancin kasar ne daga hannun Didier Deschamps, wanda ya buga wasansa na ƙarshe a wasan share fagen da kasar Faransa ta buga na gasar cin kofin duniya na 2026. Dauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA. Bari mu gayyaci Aisha mai gari Kanna don kawo mana labarin kasashen ƙetare. To madalla ga labaran kasashen ƙetare. Sunana Aisha mai gari Kanna. Tashin farashin mai da rikice-rikicen siyasa na haifar da damuwa ga tattalin arzikin duniya, musamman a yankin gabas ta tsakiya. Wannan da sauran wasu labaran kasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kuda. Kasuwannin hada-hadan kuɗi na duniya na ci gaba da nuna alamun fargaba sakamakon rikice-rikicen siyasa da tsaro da ke faruwa a wasu sassan duniya, musamman a yankin gabas ta tsakiya. Masana tattalin arziki su bayyana cewa tashin farashin ɗanyen mai da kuma rashin tabbas game da makomar rikicin yankin na ƙara jefa masu zuba jari cikin damuwa. Ana fargaban cewa hauhawar farashin makamashi ka iya ƙara matsin lamba ga ƙasashe da dama ta hanyar haɓaka hauhawar farashin kayayyaki da rage saurin bunƙasar tattalin arziki. A lokaci guda kuma masu zuba jari na ci gaba da sa ido kan rahotannin kuɗaɗen shiga da ribar da manyan kamfanonin fasaha na duniya ke samu. A ɗaya ɓangaren kuma, wata babban kotu a Ghana ta yankewa shahararren ɗan siyasa Bernard Basiyoko hukuncin ɗaurin shekara 20 bayan an same shi da laifin haƙar ma'adanai ba tare da izini ba. Babban kotun da ke birnin Accra ta sami Bernard, wanda ke jagorantar jam'iyyar NPP a yankin Shanti, da laifi a dukkan tuhume-tuhume da aka gabatar a kansa. An tuhume shi da ba da damar haƙar ma'adanai ba tare da izinin hukuma ba, da kuma taimakawa masu haƙar ma'adanai ba tare da lasisi ba. Shari'ar ta biyo bayan kama wasu masu haƙar ma'adanai a shekara ta 2025, lokacin da hukuma ta ƙwace manyan injinan haƙan ma'adanai, bindigogi da kuɗaɗe a wuraren da ake haƙar ma'adanai ba tare da izini ba. Dokar Ghana ta tanaji hukuncin ɗaurin tsakanin shekara 15 zuwa 25 ga masu aikata irin wannan laifi, kuma kotu ta yanke masa hukuncin shekara 20. Haka kuma ƙasar Senegal ta sanar da goyon bayanta ga tsohon shugabanta Macky Sall a yunkurinsa na zama sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ƙarfafa wa Macky Sall gwiwa na neman wannan mukami. Ƙasar Burundi, wanda ke rike da shugabancin ƙungiyar tarayyar Afirka na wucin gadi, ta miƙa sunan Macky Sall tun a farkon wannan shekara domin ya gaji Antonio Guterres, wanda wa'adin aikinsa ke ƙarewa a mukamin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai kimanin ƙasashen tarayyar Afirka 20 sun ƙi goyon bayan wannan takara tasa. Ƙarshen rahoton kenan.
To madalla duka abin da ya sauwaka kenan a labaran kasashen ƙetare. Yanzu zan miƙa ku don ci gaban labarai. Ko yaya yanayi zai kasance a gobe idan Allah ya kai mu 22 ga watan Yulin 2026 ga rahoton yanayi. To da rahoton yanayi muka kawo ƙarshen labarin namu na daren yau. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu a shafukan sada zumunta Facebook, YouTube da sauransu. Tafawa Hamza Mayu ke cewa a ci gaba da kasancewa da tashar NTA Hausa. Mu zama lafiya.